a ranar nan in na samu na anshi kuɗin nan yau. Ba tsotsai ba, Jatau ka bani labarin za ka yi aike. Wai ka bar kuɗi a gida za ka aika. Gashi unguwan nan in ka zo yawwa ga wani. Kai zo nan! Zo ka shiga, a yanzu da hankali na ban rikide ba tukun. Shiga nan gidan ka ce, Jatau ya ce a bada saƙon nan. Allah ya sa ka yi ritsa na a gidan nan. Ai ina karɓan su, wayo Allah. Kiras biyu yau. Kiras biyu zan sha. Dan ko Haruna ba zai sani ba. Sai dai kawai dan shi ma in zan gaya mai da shi za a sha, amma ba zan gaya ma Haruna. Sai dai in za ka yi kawai su gani. Ok, to shi kenan. Je ka mana. Ka kawo min kuɗi kuma ka tsaya to in baka wani abu? Bari man ga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kai Jatau. Mi ta zagaye garin nan ba ko ruwa ka ki sai mana. La ilaha illallah Jatau. Yanzu Jatau kana da wannan a gida? Inna lillahi wa inna aiko wayo Allah na. Ni ba aikin gwamnati ba, ballantana a ce in wata ya kare zan biya Jatau. Jatau Allah ya riga ya dora ma Jatau. Yanzu wannan kuɗi sai kanti. Allah na gode. Ke kuɗi na ma na gode. Haba, ranar yan yanzu ya kamata dama ban tura dan sako ba. In shiga da kaina, in kwashe kuɗi na. Na rasa saboda matan zamani na sheke ne. A dai ya ji labari kuɗin nan bai ansa ba. Zai shiga zuba shi a kasuwanci. Dan ba mata sai ka ce mugu. Na shiga uku. Waye! Dubu goma da ke shiga boka saboda Allah sai zan samu kudi na rasa da cirma labe zai da ba saboda Allah haka na nayi saboda Allah 10,000 da ke ba da sajiya kuma na ce zai tura wani an samu ni sheje ya tura ni na bani na shiga saboda Allah wadda ga ake kudi a ba da ajiya shi ce na za a wuce da 10,000 na wai na yayi ni ma ho yalla na yalla mala kaga dai mana yauce ina ga besi dala nan je tembe dala akwai wani ya tura gida an sa 10,000 dan jirma lawaye ne Na ga shi na bani 10,000 mama asibi wa yalla na giya dan giya dan giya dan giya 10,000 daga cewa zai tura da ake sa ta mammen ni sa tura an san saboda Allah 10,000 mallam Musa da Allah ka ga wani ya sa kudin ba ka gani ba la shi nan na bani na shiga da uku oye 10,000 tunu ba ka mulki da 10,000 ya bace a gudurin wannan na bani na shiga da uku oye Allah 10,000 to ina ne ma yayi ko na za ka mata subhanallah giya dan giya dan giya dan giya dan giya dan giya dan giya
Yawa. Da ta yaki. Dala da rana da na fadi maka wani alkawari da mi. Dala wa samu ne ya tura a sa kudina. Wala bai san wani na sa kudina na ba. Ina ruwana dan ka gaya mun kana da kuɗi a gida. To da na fadi maka na ga ya tura a sa. Wai ya tura a can jini na sa. Na bani na shiga. Ka ce min zan alfani. Ka dala ce wai ya. Ka ci shege kaga ana yi maganin shau. Da ban aishi kuɗin na shanye su ba. Gairin shege ba tawakkali gare shi ba sai ya zagaye garin nan yana neman wanda ya aishi wannan kuɗin. Kuma da yake mahaukaci ne da na je gidan na ce matan shi jatau ya aiko ba a fito an gawaye ba ballantana a ce ni ne sai ya ci uban shi zan gaya mai ni ne sai sun ƙare ga su nan na sha 8,000 sauran 2,000 yanzu don uban shi sai na tabbatar da ba ko 1,000 zan gaya mishi ne Giya, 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 dan giya. Dan giya, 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 giya. Salamu alaikum. Oga ya ce ma. Dala ya guri ba. An ce wani a sa 10,000 ya biyo titi bai sai kwai na ya ba. Dala ba ka ga wani ya wuce ba. Ke dan gwari. A ce wani ya shi naira 10,000 to tana zan kan ni. Dan jirma na ce ina da so. Kujere ne ina da jiki amma ban san wai ba. Tuna kana dariya da ni. Tukurma ban ka sheji an kawai. La ilaha illallah. Kai ka ji ko Allah. Wo a ce wa karɓi naira 10,000 to tana zan gane waye karɓo kan naira 10,000. Kai jama'a. Amma fa wanda ya karɓi kuɗin na jatau alƙur'an ya bani. Dan wallahi yau duk garin nan sai kowa sai an karɓi kuɗin jatau. Jatau da kuɗi. Dan giya. Dan giya. Dan giya.